An yabawa Hadiza Gabon akan shirinta da take yi na tattaunawa da taurari, wanda masu yabawan suka bayyana wa manema labarai cewa wannan abin zai ci gaba da ɗinke masana'antar Kannywood ta zama tsintsiya ɗaya madaurin ki ɗaya. Wani jarumi a cikin masana'antar Kannywood ya kira da jaruman masana'antar Kannywood masu hannu da shuni, ma'ana masu ƙarfi da abin hannunsu a cikin aljihu, da su rinka tallafa ma marayun da wasu jarumai suka rasu ko kuma suka mutu suka bari a gidajensu, wanda tun a da jarumai ne a masana'antar Kannywood kafin Allah ya musu cikawa. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don cigaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Sun yi rahoton da na fara da su. Wata ƙungiyar ma'abuta kallon fina-finan Hausa a nan jihar Kano ta yaba ma Hadiza Gabon kan yadda take haɗa 'yan masana'antar Kannywood a wuri ɗaya, domin kuwa Hadiza Gabon tana gayyato dukkanin wani jarumi ko kuma mawaki da ya tattaunawa da shi a ɗakin ta na tattaunawa da taurari, wanda ƙungiyar ta ma'abuta kallon fina-finan Hausa ta ce wannan zai kawo masana'antar ci gaba sosai, domin kuwa suna ganin fuskokin da suka daɗe musu gani ba a gilashin su na waya daidai lokacin da suka kamo wato channel na Hadiza Gabon na YouTube, domin kuwa ana tattaunawa da mawaka da jarumai maza da mata, wanda suka ce wannan abin yana matuƙar burge su. Hadiza Gabon din dai ta samu lambar yabo da kuma girmamawa sakamakon irin wannan tsarin da ta fito da shi na tattaunawa da taurari, duk da yake al'umma da dama sun koko kafafen yada labarai da dama sun yi ta yin wannan shirin, amma kuma bai samu tasiri da ɗaukaka ba tamkar irin na Hadiza Gabon, domin kuwa tun kafin ita akwai gidajen talabijin da dama waɗanda ke aiwatar da irin waɗannan shirin, sai dai kuwa Allah ya kawo ɗaukaka ne ta bangaren wato Hadiza Gabon. Yanzu haka dai ma'abuta kallon fina-finan Hausan sun ƙara yin kira da dukkanin wani jarumi mai hannu da shuni da ya rinka tallafa ma iyalan jaruman da suka riga mu gidan gaskiya a cikin masana'antar ta Kannywood, kasancewar akwai su da dama waɗanda a yanzu haka Allah ya mu cikawa kuma iyalansu suna buƙatar taimako, duk da yake ana iya ƙoƙari kamar yadda bincike ya nuna cewa jarumai masu hannu da shuni cikin masana'antar ta Kannywood suna iya ƙoƙarin su ta bangaren tallafa ma marayu waɗanda jaruman na masana'antar Kannywood suka riga mu gidan gaskiya suka bari, sai dai kuwa ƙungiyar ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin kira na musamman ga hukumomin da abin ya shafa da su rinka tallafawa marayu waɗanda iyayensu suka riga mu gidan gaskiya, musamman marayun jaruman masana'antar Kannywood. To madalla, da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, kar ka manta ka daure ka danna mu subscribe don cigaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.